A'a, ƙawata. Ni fa kin ga gaskiya zan yi bashi da ki. Kullum sai ki daga samun rana za ki zo sai in ji shiru. Ni kin ga ba wannan ba kina ba da magani shi kenan ni ba zan ƙara da miki kuma a waya. Dan Allah ki zo mana yau. Ani gaskiya ki zo yau ki kawo wannan. To shi kenan. Gobe kin tabbata za ki zo? Ba na so ne in ta jiran ki ba. To shi kenan. Sai kin zo. Aha. Zai ji. To da ba abin da yasa na kira ka. Na kira ka ne in gaya maka. Mun riga mun gama shiri ni da Hajiya Zulai. Maganar auren nan. Mun sa rana sati 2 masu zuwa za a yi bikin nan. To alhamdulillah. Dan haka sai ka shirya duk abubuwan da zaka shirya nan da sati 2 ko? Ai mama ni kai na hakan abin ya mun daɗi. Alhamdulillah. Na ji daɗi sati 2 da kuka saka. Amma fa an yi tunani. To amma mama akwai wani hanzari ba gudu ba. Kamar me ba? Ta Habiba saboda yanda zan na gaya mata zancen. To shi ne ya kike ganin za a yi? Me? Lalle ka zama dusari. Lalle da gaske abin da nake gani din haka ne. Wato Habiba ta riga ta mallake ka ta shirye ka zama mijinta ce. Har sai ka da yau zaka ga Habiba aure. Ka gaya mata nan da sati 2 za ka yi aure. Kai tsaye? To da kai kwanta za ka gaya mata? Ya? To. Babu wani abu. To. Yanzu. To. Mama, kamar yau din zan gaya mata ko kuma sai abin ya zo da. Kai ka sani ko ka gaya mata yau ko ka gaya mata gobe ko ma kar ka gaya mata wannan kai ka shafa. Mu dai nan da sati 2 ba za mu fasa wannan aure ba in muna raye. Ba sai an mata ba. To. Sai an mata. Dama kan kuskura in ji wannan lokaci ya riga ya abin nan. Ka gaya mata kawai direct. To shikenan. Aure zan yi nan da sati 2. To shikenan. To. Idan na koma yanzu ko kuma duk yadda ka gani duk yadda ta yi maka daidai matsoraci mijinta ce ta riga ta mallake ka ta shanye ka tsoron da ma kake ji to shi tashi to shi kenan haka ji wani abu ina jin ki sa'adatu dan Allah ki haƙuri wallahi abubuwan ne suka zo min gaba daya a cakuɗe shi yasa ma kika ga ban yanke magana ba aikin bani mamaki a ce wai zaki aure ki rasa ranar da zaki gaya mun wai sai yau haba idan aminan takan da kike tsakanina ni da ke dan Allah ka wata ki hakuri dan Allah to yana iya da ke yanzu wa isu irin akwai ne kika fito da su to akwai dai kala uku ne akwai pink akwai fari sannan kuma akwai black shi pink din za a sa shi da rana farin kuma za a sa shi da yamma bakin kuma za a kaɗa mai da shi baki kuma ina nufin combination manyan baki muka yi su sa'adatu yan albarka sa'adatu amarya na gajiya sannu yawwa kaga wannan babban mai kirkin wai ka rasa ran da za ta gaya mu za ta yi aure wai sai yau sanda aka kusa bikin to babu dai komai tunda dai ta zo kuma ta faɗa miki ai sai ya wuce a yi haƙuri shi da tashi na tafi zare ka yi anko ko anko nawa ki tafi ki je ina kuma ko nawa ne zan miki ki je ki aiwatar da abin da za ki barin raka yake to ko kala nawa ne dai zan miki 3 ne ko 4 kala nawa ne wa 3 to babu komai ba komai ya ji ba bari raka ta to shi ke raka ta baki biyu sani da zuwa yawwa ya naga ka zauna a wannan gurin baka shiga daga ciki ba ai akwai muhimman batutuwa da nake so mu tattauna ne wanda kuma ba na son wasu daga ciki din su ji me zan ambata shi yasa ma ni na fi son nan din gaskiya ne to ya kawata take wanki tana jiran zuwanki tana jiran zuwa na ka ce akwai rigima a cikin gidan da nake
wani rigima in ban da mafarkin kwanciya hankali samun annashuwa da farin ciki ai babu ai baki san wani abu ba ai wannan haɗi da umma ta gaya min ni na ji daɗinsa sosai saboda akwai abubuwa matsaloli da nake tunanin zuwanki zai warware min shi yasa na amsa na kuma ce na gode kuma na murna da wannan haɗin da ta yi. Kada fa ka zuga ni da yawa kai tunanin ko zan iya warware maka matsalolin cikin gidanka. Sosai kuwa Sa'adatu kin ga akwai abubuwa muhimmai guda uku da nake fata da yakin cewa in kin shigo ni fa mun riga mun yi hayata da su. Na farko na samu labarin ke gwana ce a bangaren girki. Abinci na gida da na waje ba wanda baki kware ba kai. To ina so kullun ya zama na yawuna in dai an tashi sai dai rinka tsinkewa. Kanshi yana cika min cikin kunnuwata da kwakwalwata. Ɗanɗano a ce sai dai na ji wannan da na ji wannan na ji wannan na ji wannan. Na biyu akwai magana iya kwalliya. Sa sutura kwalisa da ado wannan ke ma baki da nabi a wannan bangaren. Ina so in ga zahiri a tabbatar min da haka. Ko dan me ko dan idanu na su warke. Na uku akwai maganar tarbiyya. Kin fito daga gidan tarbiyya da biyayya da ladabi da duk abubuwan da suka dace da kuma muhimmiyar tarbiyya ta aure wacce ta dace ba sai na miki dogon bayani ba ke gwana ce a wannan bangare. Na tabbata abinda nake so a gamsar da ni kishin da yake damuna shekara da shekaru. Kin san cewar a duk lokacin da sunanki in aka faɗa ji nake zuciyata tana wani harbin uku. Haba, can ai murmushinki kadai ma kashe min gaɓoɓi yake. Baki biyu. Dide ka ga yadda abubuwan suke. So nake a duba da jari mita nawa kama. Nan ba zai wuce mita 2 ba. Mita 2? To a ƙara mita 2 ne. Shi kuma daman nan shi daman nan din ai ba na baka majin ba. To ai na da ran gaide ba da ɗaya sa shi ba a canza shi. Shine to shi abin da ya kamata a cire shi. Sai a nan mai shafin nan. Sai a yi koya ka gani. Sabuwar gida firgici kenan. Yawwa bai sunan ka. Alhaji kenan. To shi kenan to sai a yi shi. Amma a yi kala biyu. Don za ta so ɗin ta ganci kala wanda wannan da gani kana biyu sai a canza. Wannan waye? Arewa. In dai na saka uwar gida ta gani dole ta firgita. Za ka samun uwar gida firgici. To an gama. Ban gane ba kana cewa a gyara waye da waye. Me yake faruwa? Me launin labulaye. Uwar gida firgici kenan. Hajiya ce ta tuno saboda zai duba ya ɗaura labulan nan da yake. Dakata mara. Me ruwan hajiya da gidan da me ruwanta da labulaye da su da waye da taga da waye ina ruwanta da su? Kaga na san ƙarya kake faɗa min. To fili ka gaya min gaskiyar al'amarin. Sabuwar gida? Na. Jeka. Ya wani auna jeka kan ya abin. Jeka wajen jira. Sai fito ya je sai na fito yanzu. Nan hajiya akwai magana ko da yake magana ta gaskiya hajiya ce za ta kawo amarya shi ne ta ce a zuwa duduba a canza labulaye abubuwa abin da babu a saka. Dakata. Ba hajiya ba idan ba kawu ya ce ni bai dame ni ba. Na san babu wanda zai zuga ka sai abokin ka Sa'idu. Shi zai zuga ka ya ce ka kawo mata cikin gidan nan. Wallahi to baka isa ba in gaya maka. Wannan magana hajiya ce domin tuni shiri ma ya riga ya gama ya yi nisa. Ta riga ta shirya tsaf. Kawai waɗannan in gyarake-gyaraken take jira a zo a aiwatar da abin. Kai malam na ga baka isa ba tun ba kada ko sisi muke tare da kai saboda yanzu kayan arziki hada ɗauko wanda zai auna ɗakin amarya ajiye ta ko ni ga tsohuwar kilaki na tsufa ko. Ba haka ba duk da dai na fahimci a irin wannan yanayin ke ba ke kaɗai ba ce amma zan yi ki a hankali abin da nake so ki fahimta ki gane shi wannan al'amari hajiya ce
idan kuma kina ganin cewa hajiyan ba ta isa ba sai in je in mata bayani ni ba ba zafi ba ni ne a ba wallahi ba ka isa ba ni da kai zan yi ba da ita ba kai kadan to ai ka in kin yi da to ka kawo wata mace ka gani gidan nan ka gani ka kawo ta ka gani yadda zan taka wannan hula haka zan taka ta to shikenan ni ba zan tanka miki ba saboda yanzu ni na san baki kaɗai ba ce ko ba ka ba zan tanka miki ba amma abu ne da aka aiko sako shine kuma nake shan shikenan ba ka kawo ka ga yadda za mu sai na kona ka daga kai a kike ko tattaka maka wuta ba komai kana wasa da ba komai hajjan ta shu dam to ai sai ga ta gama komai ta shirya kuɗi ta ware komai ta gama shiri nan da sati biyu za ta kawo abin da za ta kawo to komai zai watsi in gaya to shi komai sai ya watsi to shikenan mu zuba da ni da ke dan ku da ke da ita din nan gidan ƴaƴana ne kuma ƴaƴana sun gaji wannan gidan in gaya to ku zuba aikin banza aikin gobe ku zuba da ita ku zuba da ita din iskanci a ce na amarya za a kawo ye ta wannan matan ba wannan ta gaba da yake da tashi amma za ka ga rashin mutunci ganin irin Allah zai kawo ta